so ne salsalata da shi nake tutiya kin birni ya zangara ke duniya da ni yau da kai ai tamkar jini ɗaya ne amince da ni sahibi cire mun kaya so shi ne ke tankwarar da mai fariya yi mala hani sai ka zo kana magiya ina shaida da soke shirin zaman duniya babu ka ce na ce ko da an so ko an giya mana ta tsara gare ka ne zan tsaya na yi nan da kai na saka cikin zuciya jara ta mata domin kana da kyan aniya yarda ka zama ne in zaman to kai kajiya kin san waiwai aka ce hadan tafiya sai ga hakuri so yake zama lafiya ba na tantama kan kewun kyawun tarbiya amince da ni sahiba cire min gaya komai zan yi kan so duniya dan ka ne sanda nake maka bai mai sartuwa sirri ne in ka bar ni to sahibi ya zan yi ne zan so kan sani kan soyayyar ka bani ja baya na dau alƙawar gazgata da ni naki ne zan zama ginshiki ne majingina naki ne so ya zan musula tare ne da ke haka ne komai an kace na yi akan ki ne zan iya ƙauna ta sa da kai ne tamkar jini ɗaya